To, ni sunana Adnan Musa. Menene mutumin kallon Warawa local government. Okay. To menene alaƙar ka da marigayi Ibro? Ya alaƙata da yi ni ƙanin sani. Akwai wata takaddama da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa inda baban Cinedu yake zargin Ismail na Abba Afakallahu da cinye kuɗin kayan ɗakin ɗiyar marigayi Ibro da za mu so ka yi mana ƙarin bayani game da lamarin. To, ni dai tsawon shekara biyu ban san da wani abuwa an yi ta maganar cewar akwai kayan aure da aka yi magana cewa za a taimaka za a yi waye. To wannan duba a gaya min cewar ga wani mutum da aka ce an bashi taimako ko ina zargin wani bayani abin bayani ko ba ne an bai wani taimako da kawo mana da kawo mana ba ni da wannan labari. To shin kun samu gudunmuwa daga gwamnati a lokacin bikin? A ba mu samu gudunmuwa daga gwamnati wani. Idan na fahimta. Mu samu gudunmuwa daga gwamnati ba. Idan na fahimta ba dai a so muku kayan ɗakin amarya ba. Idan na fahimta ba a so muku kayan ɗakin amaryar ba kuma ba a ba ku kuɗin sayan kayan ba. Ni ba wanda ya bani kuɗin sai ce ni ga kuɗi a kai kaya ba kuma wanda ya kawo min kaya kuma magana da aka zo daga baya ne ma jiya tsawon jiya ne ka samu labarin wannan amma ba ni da labarin.